Yau gashi nan me ake ce mai President Chani ya ɗauko system wanda duk wanda ya yi kudeta idan ambargo ya matsayi dole sai ya bi wata hanya. Dole sai ya bi wata hanya. Mun gani da aka yi kudeta na bare mai nasara. Mun ga yadda allié politique suka yi riganganto inda shi. Muhammadu Yusuf, Mamman Usman, Tanja da wannan da sauransu duka aka tai wajen bare mai nasara. Mais avec les polygames na Sediyawo na Limuwa, Niger ta shiga cikin wani crise. Bare ya kawo wani system na hwata, ya kawo system na irin wannan cotisation. Sai ku ga Chani dole ya shiga wani matsaki na cotisation saboda wa'annan mutane 'yan sosandi su suka kawo kuma cotisation din da aka ce a yi kar ku yi tunanin wai za su shiga cikin kesa din talaka. A'a, cotisation din da za a yi za a ba wa'annan 'yan iska 'yan sosandi su hito su ƙara cika wuri, su ƙara siyan burodi, su ƙara yin wake da shinkafa ana raba. In baka sani ba ka sani, duk wake da shinkafa da kaga ana raba da burodin da aka yi cotisation ta mu ce mu muka yi ta. Mu ne muke yin cotisation, ana yi, ana dahuwa, ana kai ma yara. To wagga cotisation wadda kaji suna cewa wai Chani sun hake da sunan Chani ne za su yi wannan cotisation. Sun hake da sunan Chani ne za su yi wannan cotisation. Cotisation ba ta shiga cikin kesa ita, ba ta yi matalaka aiki. 'Yan iska ne za ta yi ma aiki, su ne 'yan sosande. Abinda nake kira gare ku masoya Muhammadu Yusuf, akwai inda date fixe wadda za mu kira jaha za mu cika Niamey, ba da sada ba, ba da fagai ba, ba da zagi ba. Mu zo da legonmu da rigunanmu na Muhammadu Yusuf, mu ga wani ɗaya 'yan sosande wanda zai tare mu. Tunda kuna son a yi conflict a yamuce Niger, to mu mun yi haɗin gidan da ba namu ba, balle gidanmu. Nan Cote d'Ivoire mun yi na Laurent Gbagbo, balle to namu. Mun yi ku sanin wadda aka confusion. Mun yi ku sanin wadda za a rikita ta. Ba za kar ku sake, kuma ina kira da duka mambun marbur na 'yan sosande kan wanda ya sake kiran lambata. Kuma duk wanda ya sake cewa mambur na 'yan sosande wanda ya kiran ya ce Shirif baka yi muna gaskiya ba, baka rike muna amana, baka yi a'a. Amana guda ce, ku daina cewa a kama Muhammadu Yusuf. Kenan hanyar da mun ka ɗauka ba ita bace, yanzu kun ɗauko wata hanya ta reglement de compte, ta baƙin ciki, ta hasada. Bawan Allah nan mu bar shi da abin da ni gani nan kumandan Sharif, ni da je suis le premier victime wanda ya fara cewa Muhammadu Yusuf ya kudeta. To an kama ɗan shi, kuma bar shi da abin da yake ji na ɗan shi, mu bar shi da abubuwan da suke damuwar shi, mu bar shi da accusation ɗin da ake yi. Kuma again, in an ka kama Muhammadu Yusuf, mu kuma sai mun kawo Hamma Amadu. In an ka kama Muhammadu Yusuf, sai an kama Chani, sai an kama Salihu Modi, sai an kama Tumba. Duka wa'anga sai son le pignon wa'anda kai in ka sani in baka sani ba, tare da su in soji ya samu makami, in Niger ta samu zaman lahiya, wa'anga da ka gani sun rike ƙasa, su ne suke da komi na Niger, na tsaro da komi da komi. Su ne suke rike da komi da komi. Don haka babu magana a ce muna wai a'a wai yan sosande tana son wai ta yi aretan din Muhammadu Yusuf. Yan sosande kai ku kawo ku hirkar da dosiye na aretan Muhammadu Yusuf, an tanke vous êtes qui? Vous êtes qui? Kamata mutane mu yi adalci. Muna kira gare ku duk 'yan jiha masoya Muhammadu Yusuf, daga rana mai kawo ta yau samedi, ku saurari kira. Akwai group wa'anda mun ka buɗa wanda za mu suciyan a isubu, za mu yi communique, za mu rubuta muku dat wanda yake da niyya, za mu aje motoci kowane huri kar za mu cika Niamey. Mu ga ɗaya iskan da zai hauna wanda Nigerian ko mu 'yan Niger ne muke kawarsu,
ba su himu inci ba musu yi inci ba yanzu lokaci yayi da za mu hitowa ni ga muku kumandan Sharif za mu tura kar kowace jiha kar za mu tura kar duk mai niyya yau za mu kira a ba da dat mu zo mu cika Niamey mu yi confusion namu ba sata ba zagi mu nuna musu da cewa Muhammadu Isu ba latijon banza bane. Muhammadu Isu yana da masoya kuma ɗan ƙasa ne kuma gwamnati ne tsohon gwamnati ne na Nijar. Yan musa sande kun dago Sharif za mu yi ku an babu wakiyar ruwa da lari